cikin su su ba ta sha'anin nan dan Allah mu kakkamo sana kai ne kyau dan mu kwaci kanmu wanda ya fi wannan kuma da mari ɗan matan nan gaba daya na kanmu wanda ya fi wannan kuma da mari ɗan matan nan gaba daya na kanmu za a sanya music kafin ya zo a ize mai cuta sunan shi yanzu music kuma ba ma bidar kalezi kafaracan sabon ga sai ku zuke wakar salon kiɗan maza ne har an bi an jigi wa music fata ba za ku zo nishaɗi wanda ya fi wannan kuma da mari ɗan mazan nan gaba daya wanda ya fi wannan kuma da mari ɗan mazan nan gaba daya motivation for the people to get more free. For older men, we see they live on 419 right on the street. The permanent cook display. Now then they eat, they sleep, and take some rest. Give me a minute, let me dress this point. Express myself before I get caught up on rest. Some people self, they know their common job to do 419. Again, the cikin. Kudena 419. kuma da Mari ɗan mazan nan gaba daya na kanmu